ya jama'a, na kawo muku riwayoyi waɗanda sun nuna nan rututu sai dai ku bitas wanda suke nuna mana cewa waɗannan mayaka na sunkuru ba su fata kaita ba, ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen amfani da duk wani makami na ɓoye ko na bayyane domin ƙas da ma'aikin Allah. Har dai zamana a ƙarshen rayuwar ma'aiki da abin ya kai ya ci tira, su suka rubuta ba ni na faɗa ba, an wuce matakin yi a ɓoye an fito a fili, an gaya mana cewa ta kai ga wasu sun tunzura sun karya annabi kal ya balle a cikin al'asahu thani, mafi inganci na biyu a cikin littafin musulunci na sunna, a duba 732. حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا يزيد بن زريع عن سعيد بن جرير عن سعيد الجريري عن عبد الله بن شقيق قال قلت لعائشة ابن شقيق يتي ناتي da Aisha kana annabi sallallahu alaihi wa sallam yusalli wa qa'idu, washin annabi ya kasance yana sallah a zaune? Qalat ba'da ma hadamahu nasu, nam ya koma ba iya miƙe a sallah tsaye bayan da mutane suka karya shi. Fito na fito da annabi ta kai ga sai da mutane suka karya shi. Su waye suka karya shi? Kun ga irin abin da na kawo muku suka ta yi a darasan rayuwa ba mutu na rayuwa wasa da hankali, na dinga bin su gaba gaba ina ƙura gudunsu, suka koma a lugance na ƙure su a lugunci, suka koma a tarihance na ƙure su a tarihance, suka koma a ruwayance na ƙure su a ruwa. Ba wanda ya tari zuwa yau, har cikin luga aka shiga aka kirkira na bisu na ƙure su na ce gasar da aka kirkiri ta. Sadda na Aisha ta faɗi haɗamahun nasu ba wannan ma'anar a larabci, gasar da aka kirkiri ta. Wani ya yi tari zuwa yau, man jama'a ku yi bita, sannan za ku da gane darajar karatuttukan da nake mu, sai dai su harba wani gu. To kuma ko kun san a duk wannan abin da suka dinga yi shiru na yi, inda na ga dama sai in ce muku ga wanda suka karya shi, ba kuma ni zan faɗa ba, gun zan faɗa muku a inda aka binne na ƙwaƙulo ku je ku leƙa. amma saboda tunda na faɗa dama duk sanda suka matsa zan ɗan ƙara ƙarfin cocilan kaɗan. Ku buɗe muƙaddimar sunanud darimi, hadisi kusa na 73 za ku kira hadisi na 73 darimi. za ku ga ce akhbarna Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Khalaf haddathana Abdurrahman ibn Muhammad an Muhammad ibn Ishaq qala haddathani Abdullah ibn Abi Bakr ar-rajulin min al-arabi. ku duba za ku ga ar-rajulin min al-arabi qala haka yake ko Abdullahi dan Abubakar yace wani mutum daga cikin larabawa ya ce mun, ku ji fa wani mutum yau sahabi ne wanda sifarsa sunansa mutum daga larabawa, wani mutum daga cikin larabawa ya ce mun me zahamtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma hunain, na matsi annabi ranar hunainu, wa fi rijli na alun kasifatun, kafata akwai takalmi mai cogi, fawaɗitu biha ala rijli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na taka kafarsa. wata riwayar atta adma rijlu rasulullah, sai da kafa annabi ta yi jini. ta kun ga hadisin ku to ku tsaya iyanan ku kyala ragowar zancen. yanzu dai kun ga wani mutum ne daga larabawa, kuma gashi ma har raka annabi yaƙi, kuma abun yaƙin bai take kafar abokan gaba ba, kafar annabi ya zo da takalmi mai gautsi mai kaurin diddige, shine ake cewa cogi ko, ya taka annabi har jini ya fita, kuma ba inda ya ce kuskure ne, lafazin sai na faɗa ma ya fitar da jini. jama'a to wannan maganar da darimi ya kunshe ta, ku lalaba cikin musannab na ibn abi shayba da musannab na abdurrazzaq za ku ganta a fili.
su kuma sun datsa wannan jumlar sun bayyana ƙarshen za ku ga waye